Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a barka dai. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Umar Yunusa mai kamfanin waya da muna Real Estate. Alhamdulillah kamar da ku sani yau na zo in ba ku update abin da yake kasancewa a estate ɗinmu mai NG Estate. Ku sani estate kun kamar yadda ku sani estate ɗinmu mai NG Estate tana kusa da Amana City. Amana City kuma layi ne kawai ya raba mu da wannan estate ɗin namu. Wannan layin kamar yadda kuke gani inda farin gate ɗin yake shine titin Gujiya. Titin Gujiya kuma ya taso daga kan kwanar bakin Zaria Road ne wanda akwai kamfanin Asad Lubricant da kuma Dangote Skill Acquisition shine zai shigo wannan hanya wanda zai haɗe har Maiduguri Road Rijiyar Gwangwan. Yanzu haka wannan titin na Gujiya an ba da aikinsa. Kuma kamar yadda yake sanar da ku cewa ta nan kuma ɓangaren kamar yadda ku gani wannan Amana City ne. Za ku ga rufin amana na. To tun daga Zaria Road wanda daga nan Amana ta fara za ka shigo ta Immigration Office. Wannan bulo da kuke gani na ƙasa shine iyakar mu da Amana City. Yanzu haka wannan layi ne ya raba mu. Akwai albarka layout a can. Ga ta can wanda iyaka suke wannan mai NG Estate. Kamar yadda kuke gani yanzu haka kun ga gate ne gashi fa har ya haɗau harami. Wayanda suka sai fili a wannan wurin a farkon lokaci yanzu haka suna cin alkhairi dumu-dumu. Jama'a muna ta bada shawarar cewa yanzu ba lokaci ne na dogon ajiye kuɗi a banki ba. In kana da kuɗi a banki ka zo ka sai kasa. Wannan wuri ne kamar yadda kuke gani can duk gidajen mutane ne. Nan duk saman can ku gani duk gari ne wurin nan. Wannan gari ma ta kawo ka ba kuma bayan gari ta kawo ka ba. To saboda haka wannan wurin zaka siya ne domin ka gina ko kai ajiyar kadara. Wuri mun tana da filin makaranta, filin masallaci, gashi haka yanzu wannan gate gashi nan muna yi a wannan kamfani namu na AI da muna da zama assalamu alaikum.